maganin ciwon rana haka, ko kuma ga wanda rana yake addaban shi ko zafin fitsari, kamar musamman a wannan lokaci da muke ciki na tsananin zafin rana a wasu wurare da dama a yankinmu na Najeriya da ma wasu shashe na Afirka kamar yadda yake waƙari. So akwai magunguna da dama da ake amfani da su wanda za su taimaka ko su zamto sababi na waraka daga cutar da ake fama da shi. Ana iya haɗa wasu magunguna kala uku wuri ɗaya domin samun wannan sauƙi da izinin Ubangiji. Na farko a sami hararrabi, na biyu a samu danya, na uku a samu ƙirya. Wannan duka ana son a sami sassaƙen su ne, garin su a haɗa su guri guda, a rika zubawa akan ruwa haka normal ko kuma a cikin kunu ko akan abinci. Wannan yana taimakawa sosai da ikon Allah wajen warkar da zafin fitsari ko kuma ga wanda cutar rana ya addabe shi. Haka kaɗai kamar mai zafin fitsari haka ko zafin jiki zai iya amfani da abin da ya shafi shi hararrabe kai tsaye, da ikon Allah zai samu sauƙi na abin da yake damun shi. Ku kasance daga tashar ta Dr. Mansur Herbal Medicine domin kawo muku shirye-shirye a duk lokacin da kuka shirya ko kuma a duk lokacin da muka ɗaura su. Sai wani sirri guda ɗaya da za mu yi bayani a kan shi insha Allahu nan da ba da jimawa ba, shine abin da ya shafi sakayau, amfaninsa da kuma yadda ake amfani da shi. Da ikon Allah ku kasance da mu, za ku ji bayanai a kai.